wallahi abokina in Najeriya sun ɗauki mai iska. Kai wallahi dan ba da ɗan Najeriya ba ko wallahi da kake tuno kullun goro. A abokina in ka ce kai kuɗin goro ai baka yi adalci ba. Shi wannan zage-zagen da ke gani ai ku ne kuke wannan zage-zage. Kun yan Nijar ku ne ka fara wannan zage-zage. Wallahi in za ka tuno ka na ka tabbata wannan ko shi ko haka ya na tabbata wannan ko shi ko kuma san ya nake mun ba wala ta shi ka duba TikTok ka ga yanda yan Nijar suke zage yan Najeriya. a kala zage abin da ganin da abin da ganin mun wala da mawari amma kai kan bala mata mun mallaka dan Nijar ko farida uku mun mun muku zaka ne da mun ga kai kana dai kare je kasar ku ne amma na lissafin ba haka ya wallahi ba haka bane Allah kai dan ba da wani na rika da ce ko kasan ba zama da kai ka bar zama ne ka bar zama da ni abin da ka nan da ni zo ake kauna ake kawo kuma da ni ba wulakanci ne wallahi ina da yamaru tun farko lafiya kalawar sa mutane harkoki mutum na kula tsariya to ai shi ne jana magana wai mu yan Najeriya ba mu da kirki wai mu ce zage yan Nijar zage nan da ake na TikTok shine yake cewa wai mu yan Najeriya wai mu ce zage yan Nijar idan ba abin kowa ki biye ma dan social media yan resu su in ma bai wala ku sai ku biye ma wanda suka san aikin da suke yi wannan rikicin da ke waruwa kwanan nan kun ki tsaya ku da ku gano ma wanda ya bawale shi ina yayin sai aka kamata ku magance shi yanzu kai daga Najeriya kamar shi dan Niger ne mun zo ne harkoki yanzu wanda abin da kuke wanda rikicin ina kuwa sun samun sabani sai ya samu rabin abin da zamu ba ya kamata ku gano matsalar nan ta shugabanni ce mu talakawa tare muke sai mu tsaya mu haɗa kanmu su bar tsakanin su me ma asalin matsalar dan shugaban Niger ne ya hito ya ce ya hito ga magana ai sai mu tsaya mu yi nazari kuma dan ku san wani abin da ba ku sani ba da yawan magana shi shugaban Faransa ya yi gaskanta wannan maganar tashi ta sojoji da ake so a zuba cikin Najeriya yanzu na ba mu ga aya ba so sai mu tsaya talakawa mu haɗa kanmu ta yaya ya kamata mu tsaya mu tunkari wannan matsalar mu magance saboda mu kullum muna tare da wanda ya isa ya raba mu yanzu ni dangin babana ɗan Nijar ne mama ta ɗan Najeriya ce yanzu in kuna yana rigima ni ba na ce to rabuwa mi ne ai shi ne lissafi saboda mun riga mun zama da shi ne yanzu mama ta ba yan nan bace ba haka ne to ni yanzu sai zaki dan Nijar ni kuma duka kai ce maka yan akwai wani abin da nake ce akwai alibin kana ji na da marigima ni saboda wani abu da yake so ku ci juna wannan matsala ya kamata mu tsaya ta kowane bangare wallahi in ga wannan ya kamata tun da kun gano ba ku da matsala mu tsaya mu yi aiki da hankali mu rika bai mu masu hankali ɗan social media waɗanda suke maganganu kama da malamai ne da ƴan fim ne da shugabanni na al'umma sai mu tsaya mu da shi ne kawai ai magana da ya ma ba